gida mu daɗe. Jihar Katsina. Ma'aikatar ayyuka gidaje da sufuri ta jihar Katsina ƙarshen jagorancin kwamishinan ayyuka gidaje da sufuri injiniya Sani Magaji Ingawa PhD na kira ga jama'a ba ma kamar waɗanda sabunta gina hanyoyin cikin birnin Katsina ya shafa da su ƙara ba gwamnatin jihar Katsina goyon baya ƙarshen jagorancin gwamna Malam Dikko Umar da na samun nasara akan kudurinsa na shirin sabunta gina hanyoyi na babban birnin jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi sannan a ƙara ba ma'aikatar ayyuka da gidaje sufuri da kuma kamfanin da suke wannan aiki domin kammala ayyukansu a cikin lokaci da aka ɗibe musu. Malam Dikko Umar Radda PhD na da ƙudurin bunƙasa rayuwar al'umma da fannin gine-gine hanyoyi domin sauƙaƙa zirga-zirga da rage cunkoson ababen hawa don ƙaurace ma yawan haɗarurruka. Wannan sako ne daga kwamishinan ayyuka da gidaje da sufuri na jihar Katsina, injiniya Sani Magaji Ingawa PhD. Gida mu daɗe.